أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بارك الله فيكم، السلام عليكم ورحمة الله. barkan mu da saduwa a wannan yammaci na juma'a wanda ya dace da 8 ne ko ga watan kalandar Najeriya ko wanda ya dace da 8 ga watan Zulhijja a wannan shekara ta 1421 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 2 ga watan 3 shekara ta 2001 miladiya. Idan ba manta ba, darasin da ya gabata mun tsaya ne karshen aya ta 57 wato wala jarul akhiratu khairul lil ladina amanu wa kanu yattaqun. Yau kuma zamu tashi farkon aya ta 58 kenan, waja'a ikhwatu yusufa. Wannan kuma shine darasin mu na nabiyar kenan ko nabiyar a cikin wannan sura, suratu yusuf alaihi salam. Bala bismillah. a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. وجاء إخوة يوسف فدخلوا عليه فعرفهم وهم له منكرون. ولما جهزهم بجهاز قال ائتوني بأخ لكم من أبيكم ألا ترون أن a darasin da ya gabata mun tsaya inda aka baiwa annabi yusuf alaihi salam mukami lokacin da ya ce da sarkin garin ija'alni ala qada'in al-ardi inni hafizun alim, amma yadda ni in zama ni ne babban jami'i mai kula da albarkatun kasa, lalle ni zan zama mai kiyaye amana sannan masani ne ta hanyar da za ta zanto alheri ga jama'a wajen sarrafa waɗannan al'amuran. To kamar an riga an naɗa shi kenan, da ko bukata ta kama mutanen garin shi yanzu yana Misra, iyayensa da ƴan uwansa kuma suna Filistin. Bukata ta kama su ta yadda dole sai sun zo ƙasar Misra sannan su yi awo. Shine Allah ce waja'a ikhwatu yusuf, sai ƴan uwan annabi yusuf alaihi salam suka zo garin Misra. Illa Binyamin, in banda Binyamin wanda ake cewa shi ne ɗan uwansa wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, sun zo ƙasar Misra ne liyatamarau, domin su sai kayan abinci. Lima balagahum anna aziza misr yu'ti ta'ama bi thamanihi, saboda irin labarin da ya kai musu cewa ministan aikin gona ko albarkatun ƙasa na ƙasar Misra wanda shine annabi yusuf, su ba su san ɗan uwansu bane cewa wannan minista ne mai alkhairi, kuma yana sayar da kaya bisa ga farashi sananne wanda ba sai ya wahalar da mutane ba. Fa dakhalu alayhi, sai suka shiga wurinsa. Fa arafahum, nan take gane su annahum ikhwatuhu, cewa ƴan uwansa ne. Wa hum lahu munkirun, amma su suna masu inkarinsa, ma'ana ba su gane cewa ɗan uwansu bane ba. La ya'rifunahu, ba su gane shi ba. Li bu'di ahadihim bihi, saboda nisan zamaninsu tsakanin lokacin da suka jefa shi rijiya zuwa yanzu zamansa ministan albarkatun gona, wato abin ya yi nisa. Wa zannihim halakahu, kuma su sun yi tsammanin ba da suka jefa shi rijiya ai kila bai kai labari ba. Fa kallamahu bil ibraniyya, sai suka yi masa magana da yarensu na ibraniyya. Fa qala kal munkiri alaihim ma aqdamakum biladi, sai ya ce da su me ya kawo ku nan garin, shi ya gane ƴan uwansa ne su gane su. Fa qalu, suka ce da shi almira, mun zo sayan kayan abinci. Almira shi ne dukkan wani fatauci da za ka je wani gari ko dan ka kawo wake ko alkama ko shinkafa ko dukkan wani dangin kayan abinci ka kawo shi daga wani gari zuwa wani gari, shi ne ake cewa almira. Suka ce mun zo ne don sayan kayan abinci, an gane ku. Fa qala la'allakum uyunun, ya ce a'a, ko dai ƴan leƙen asirin ƙasa ne na wata ƙasa, don ku zo ku ga me muke ciki. Qalu ma'adha Allah, suka ce muna neman tsari, a ce muna neman tsarin Allah, a ce mun zama ƴan leƙen asirin ƙasa ko alama ba haka bane. Qala fa min aina antum, ya ce to daga ina kuke. Qalu min biladi kana'an, ai daga ƙasar kana'an muke. A wannan lokaci haka ake kiran ƙasar Filistin.
wa abuna yaqub nabiyullah mahaifin mu annabi yaqub annabi ne na Allah wala sai ce wala hu auladun ghayrukum yana da wadansu yayan banda ku qalu na am suka ce eh kunna ithnai ashara mun kasance mu 12 ne fa zahaba asdaruna wa halaka eh daga cikin mu sai tafi yawo wata rana sai ya mutu fil bariya a daji wa kana ahabbana ilayhi kuma shi mahaifin mu ya kuso saboda kowa wa baqiya shaqiquhu amma dan uwansa wanda suke uwa daya yana nan fa tabasahu sai mahaifin sa ya rike shi ya hana shi fita li yatasalla bihi anhu domin ya rinka dauke masa kewar annabi Yusuf din da aka rasa fa amara bi inzali sai annabi Yusuf ya yi umarni a sauke su a masauki da musamman nashi wato a kai su guest house na minista ke wa ikramihi yace kuma a karrama su da dangin abinci da dangin abin sha har suka kwana bayan sun huta aka zo wayan gari za su yi awo za su bayar da abinda za su bayar domin auna musu kayan abinci shine Allah ke cewa walam ba jahazahum bi jahazihim yayin da ya tattala musu jahazihim wato kayan abincinsu lafazin aljahaz ana amfani da shi ga dukkan wani mata wani kaya sawa'un kayan abinci ne sawa'un wata kaya ne na haja karigitai ne don haka a larabce sukan ce jahazul arus suna nufin tarkacen da ake kai amarya da su da gado da katifa da butar sallah da kumbo da zunguru saboda ta rinka yin kunshi a kan kari da ne duk abin da ake kai amarya da su sai su ce da shi mai jahazul arus walamma jahazahum fi jahazihim yayin da ya tattala musu abin da suka zo nema na kayan abincin nan me ya faru kada sai ya ce da su ituni bi hakillakum min abikum ina sannan gaba in za ku sake dawowa ku zo min da wannan dan uwan naku wanda kuke uba ɗaya da shi wato yana nufi shi kuma dan uwansa wanda suka haɗa wake ai binyamin nan binyamin li'a'lama sadiqakum fima kuntum dai in gane gaske ne cewa ku yayan annabi ne kuma eh ku 12 ne dai ya tafi ya bata amma ɗaya kuma yana nan wanda suka haɗa uwa da shi saboda mahaifinsa ba ya rinka ɗauke ya aje shi a gidan ya rinka ɗauke masa ke dan in gane gaske ku ala tarawna anni uful kayl ba ku ganin ne kan ina cika mudu ai ba na tauye muku da abin da kuka zo nema utim muhammad ghairi baksi ina cika mudu ina auna sikeli daidai wa daidai ba tare da tawaya ba wa ana khairul munzilin kuma ni ne fiye mai bayar da masauki almunzil bi ma'ana almudhi mai karbar bakunci ko kuma almunzil alladhi yujahhizu an-nuzula lid-dayf wanda yake tattalar ganar bako ga dukkan bakon da yazo shine almunzil ala tarawna shin bako gani anni ufin kaila ina cika budu da sikeli wa ana khairul munzilin kuma ni ne fiyayyen wanda kuka taba sani wajen karraba bako da girmama shi sai ce da shi فإن لم تعقوني به فلا كيل لكم عندي ولا تقربون بوكو دا قال فإن لم تعقوني به إن بكزوم النسيب فلا كيل لكم عندي تونا قوة بلان قارا أونا مكونا كايا بلان قولو سيكا أي ميرا بلان أونا مكونا كايا بلان قولو ولا تقربون كار ما قويتنا ننكو كسنجي إن دنكي ما نتي نهيون أو أوقف على محل دي wannan wala ta karbun ko dai zanto na hayi ne kar ku kusanto ni aw aqafun ala mahallin ko kuma an yi aqafin sa ne akan mahalli ai fala kaila wala tadnu minni babu aw ma'ana sa wala tadnu minni kar ma ku kusance ni ai bin biladi kar ku zo magari na wala tadkhuluha kar ku shigo kasar fadlan an wusulikum ilayya ballantana ma a ce ku zo gare ni yace in dai ba ku zo da shi ba nan gaba to ba zan kara auna aikin dai ba su to shikenan su kuma sun riga sun ji abin da ya faɗa yanzu kuma su ne za su ba da ansa sai suka ce mai qanu sanuradu anhu abahu wa inna la fa'ilun qanu sai suka ce sanuradu anhu abahu da sannan za mu neme shi daga wajen mahaifinsa almurawada ya riga ya gabata a baya cewa shine at-talab marra ba'da al-marra wato neman abu kana sake daidaitawa cewa a bani kaza shine murawada kuma nema wanda yake briskin walilin ta hanyar tausan zance ta hanyar jan hankalin wanda kake nema wajensa shi da sanrawu an fa abahu za mu lallashi mahaifinsa dan ya ba mu shi wa inna la fa'ilun lalle sai mun aikata haka za mu ai ba komai za mu zo da shi kamar haka suka faɗa wa qala li fityani ij'alu bi dha'atihim
في رحالهم لعلهم يعرفونها وقال لفتيانه او وتقرا وقال لفتيته اجعلوا ko kace fitiya ko kace fitiya dukkan su jami ne na kalmar fatar kamar da ka iya cewa asbiya ko kace asbiya dukkan su jami ne na kalmar asabiyu yaro karami asbiyan jami sa kenan ko asbiya sibiya da fitiya dukkan su ala wazan fi'ila wanda jami ne daga cikin wazani ne daga cikin jumu'ul qilla an gane ku idan ka ce fitiya adadi na mutane wadanda ba su kai 10 ba amma sun mutu wato jamul killa ke aqilatun aqlu thumma fiila thumma af'alu jumu'u killa kamar da ibn malik ya cikin alfiya da abin da zo akan wazan fi'ila kamar su fitiya su sibiya ko kuma ala wazan af'ul wato da abin da zo akan abin nan wazanin af'ul kamar kace arjul an gane ku ko kuma dukkan abin da yazo akan wazanin af'al kamar kace aqla an gane ku duk wannan yana cikin jumu'ul qilla wa qala li fityani ij'alu bida'atihi sai yace da yaransa shi minista din kenan shi annabi yusuf alaihi salam sai yace da yaransa ma'ana masu aiki a karkashin sa wadanda su ne ke jibintar nauyin awon shi sai dai ya umarni yace da su ij'alu bida'atahum fi rihalihim ko mayar da hajar da suka zo fansa da ita fi rihalihim a cikin kayayyakin su idan ce bida'a shine duk abin da ka bayar dan ka baka wani abu lafazin bida'a yana nufin haja amma zai yi wa haja zai yi wa kuɗi idan na baka wannan littafi domin ka bani wani littafi wanda ba shi ba mun yi musayar littafi da littafi yanzu wannan wanda na bayar ya zama bida'a ina fata an fahimta to su a wancan lokaci sukan dauko waɗansu malaman suka ce daga cikin malaman tarihi ko tafsiri cewa kuɗi ne suke zuwa da su su bayar sai a basu kayan abinci wanda suka ce ai ba kudi ne ake bukata ba sukan zo da kayan da ake bukata a Misra irin wanda babu su a Misra din su daga can Palestine sai su zo da su su kuma sai su karbi kayan da suke bukata a Misra wanda babu su a garin su din ina fata ku fahimta wato musaya ce ake tabi ta haja da haja mai su yanzu suna bukatar kayan abinci mai yiwa a can kasar suna da kayan marmari amma ba su suna da karancin kayan abinci shikenan sai su kawo sai a yi wato cinikin da ake cewa ba ni gishiri in baka mandaki ina fata wani yanzu can sun kawo irin hajar da ke can gurin don su karɓi kayan abinci da kenan sai annabi yusuf ya yi musu wata dabara ya ce duk abin da suka bayar don a basu kayan abinci to idan kun karɓi nasu ɗin yayin da kuka zo auna musu kayan abinci da za ku sa a cikin buhu duk sai ku saka musu kayayyakinsu sai sun je gida su buɗa su an gane ku wa qala li fityani sai yace da yaransa wadanda suke aiki karkashin sa ij'alu bida'atahum ko mayar musu da hajar su wanda suka zo da ita dabba ba su kayan abinci ko sa musu ita firi halihim a cikin buhuhunan su ai awiyatihim masubun kayan abincin su la'allahum ya'rifunaha mai yiwa za su iya ganewa ko kuma domin su gane wannan hajar ta su idan qalabu ila ahlihim in sun koma zuwa ga iyalinsu zuwa gidansu aiwa ba da fatihi auyatihim bayan sun bude hajar su ko bukunan su waruyatihim ma fiha kuma sun ga abin da ke ciki la'allahum yarjun kuma domin su dawo ilaina zuwa gare mu li'annahum la yastahilluna imsakaha dan ga ka'ida a addinin su tunda ƴaƴan annabi ne ba yanda za su zo su yayya kuma a ce sun sai abin sai aka manta ba a karbi kudin ba aka samu su ciki suka tafi da shi suka je gida ba yanda za su rike sai sun dawo shi yana son yi dabara da yadda za a yi su sake dawowa tunda shi ya gane yan wasu ne su gane ba har yanzu bai aminta ba da maganar su cewa sanarawu da anhu abahu wa inna la fa'iluna duk da sun ci wannan alwashin kuma ya ce da su fa in lam ta'tuni bihi fala kayla lakum indi wa la taqrabun duk da haka yin sai wannan dabara duk kudin da suka zo da su sai ya mayar musu cikin buhunan su aka hada musu cikin kayan abinci kaga sai sun ji gida sun buɗa sun gani sai ashe ba a karɓi kudin ba ai yanzu bari mu koma don mu je mu ga musu shi so yake su sake dawowa da haka sai wannan dabara
شيني وقال لفتيانه جعلوا بضاعتهم في رحالهم لعلهم يعرفونها لعل ينزل هذا معنى اللام التعليل كبير ما كفلتوا لنا لعلهم يعرفونها دون سقاني حاجة تاسو يسوكوما إذا انقلبوا إلى أهلهم يسوكوما روغ يالسو لعلهم يلزمكم الدم سقاو كيف تقول هو ميوا سقاو هو ميوا سقاني كيف تقول ميوا سقاني يسوكوما سيدتي دومين تاسو وكو لعلهم فلما رجعوا إلى أبيهم قالوا يا أبانا منع منا الكيل فأرسل معنا أخانا نكتل وإنا له لحافظون فلما رجعوا إلى أبيهم لوكتن كما يقولون ما هي في سقاط سيسكت يا أبانا يا ما هي في منع من الكيل توفى أم أنا ما أو نعبا سوى كرم سيد كما واد سونا أو إن لم ترسل أثنا إليه يبقى كتولو دعوهم بنيا من يد تارد موبا ده كفارسل ما أنا أثنا كتولو دعوهم تارد موب كسكيش كباش بسني يتبي تارد موب نقتل دعوهم سامدا من ينقو بالنون وتدنون كنا نكتل وقرئ بالياء او تكرا فارسل معنا اخانا يكتل كتولو دو قوم تاردمو شيما دن يجي او تند ينزي ان مكا جي مو غوما زا بامو كايا متوم غوما ان مكا جي مو شادايا زا بامو لفتونا راكوما غوما شادايك كودي نكتل مؤونو تاردمو دشي كو يكتل شيما دن يكرفونا شدبين كنو مجان او فارسل معنا اخانا نكتل ارسل كفل الامر دي اخانا واتو ارسل فعل الامر نيو فاعله ضمير مستتر وجوبا تقديره انت اخانا وانا اخان باشيني كما يزما مفعولا به منصوبا وانا يكون مضاف ناكو مضاف اليه تو نكتل كو كراء يكتل شيني سيزنتو جواب الطلب دومن ارسل طلب لي نكتل كما شيني جواب الطلب كو جزاء الطلب وانا لكم حافظون للي منجم من نظام زنتو ما سكاريا غريسي zabu tsari shi ba za mu bari wani abu ya faru ba makamancin wanda ya faru ga dan uwan sa sai mu hafi shi ana ran amanukum alayhi illa kama amintukum ala akhihi min qabl fa Allahu khayrun hafiza wa huwa عليه السلام يتي دسو هل امركم عليه شين yanzu zan iya amince muku da shi illa kama amintukum fati dai irin yadda da amince da ku ala afihi kan dan uwansa mana ai ba wani aminci da zan ba ku sama da makamancin amincin da na ba ku lokacin da zuwa annabi Yusuf tare min qabl tunda wa kad fa'altu bihi ma fa'altu kuma kun aikata abin da kuka aikata a wannan mana ba wani abinci da zan ba ku sama da irin abincin da na ba ku ga annabi Yusuf alaihi salam min qablu dati amma da karshen lamari fa Allahu khairul hafiza ubangiji ta'ala shine mafi alherin mai ba da kariya wa fi qira'atin hifzan aw ta qira'a hifzan ay tamyiz wa sai zan to tamyiz ne wannan ka qaulihi lillahi darbu farisan suka faɗa haka a larabci Allah madaukaki shine biyayyen mai ba da kariya wa huwa arhamur rahimi kuma shine biyayyen masu jin kai masu rahama fa aku ayya munna bi hifziki da haka ina fatan ubangiji yayi mun baiwa ta ba da kariya ga kanan inna tura irin yadda ya tsare wan tunda shi yana da tabbas din cewa annabi Yusuf bai mutu ba yana da tabbas din cewa ba kula ta ci shi ba dan haka da suka ce kula ta ci shi ce a bal sawwalallakum anfusukum amr فصبر جميل والله المستعان على ما تصنع كل ذلك يشعر يا كمر وانا هنا بام الابار ان شاء الله اللي هنا تثبت ان النبي يوسف يموت ثم اي شيء النبي لي يا سن النبي يوسف يا يوم فركي اني رايت احد عشر كوكبا من الشمس والقمر رايتهم لي ساجدين ثم يا سن فسر مفركين بتزوب سي نان غبا ده هكا هر يزو زوجيه سي بتي ده النبي يوسف يا رسول دول ده cewa bai san a ina yake ba amma bai yadda ya mutu ba tunda annaba ba su san gaiwa da annaba sun san gaiwa sai ya tashi ta kuma sura dan ya san ga inda yake amma dai na tabbata din yana nan a wata uwa duniya din kuma Allah zai dawo masa da shi
ina fatan kun fahimta wato shine wallahi khairul hafiza wa huwa rahmul rahim duk wannan zance da ake yi a daidai lokacin sun dawo daga wajen tafiya ne suna yaba wa sarkin da suka yi awo wajen sa tun ma kafin su bude kayan su irin zumudin nan na matafiyi da yaji dadin masauki yanzu ne za su bude kayan su kuma su ga me ke ciki sannan wani abin mamaki sai ki me ko وَلَمَّا فَتَحُوا مَتَاعَهُمْ وَجَدُوا بِضَاعَتَهُمْ رُدَّتْ إِلَيْهِمْ قَالُوا يَا أَبَانَا مَا نَبْغِي هَذِهِ بِضَاعَتُنَا رُدَّتْ إِلَيْنَا وَنَمِيرُ أَهْلَنَا وَنَحْفَظُ أَخَانَا ذلك قيل يسير ولما فتحوا متاعهم لوكتين da suka bude kayayyakin su bukunan su da aka zubo musu kayan abinci wajadu bida'atahum sai suka ga kudaden su wanda suka je sayan abincin ruddat ilayhim an maido musu da su a ciki an rufe cikin buhu an dinke bakunan bukunan kalu sai suka ce ya abana ya mahaifin mu ba nabi shin me muke nema ne ko kuma a'a ma da bigi mu ba ba ma yin zalunci ma din nan nafiya ce ai la nazlimu ahadan ka'idar mu shine ba ma zaluntar kowa hadhihi bida'atuna wannan fa kudaden mu ne da muka je sayan kayan abinci da su ruddat ilaina an maido mana da su cikin kayan abincin a hade wa namiru ahlana gashi kuma wato ainihin mun kawo kayan abincin ga iyalin mu to tunda haka ne wato ainihin dabi'ar mu shine ba ma yin zalunci yanzu kuma gashi an dawo da wannan wannan hujja ce da mu samu dama mu koma don mu kai masa kayan su an gane ko kuma yanzu to ma'anar ma din nan istifhamiyya ce ma na bigi me muke nema wato kuma suna lallashin mahaifin ka sake ba mu dama mu koma kuma in za mu tafi wajen sarkin nan ka ba mu dama mu tafi da dan uwanmu ma na bigi me muke nema sama da wanda muka samu yanzu hadhihi bida'atuna ruddat ilaina gafa kai kudaden mu ma da muka je sayan kayan abincin da su an dawo mu wa namiru ahlana yanzu in mun koma sai mu sake kawo kayan abinci ga iyalin gidanmu ai na'ti bil mirati lahum ku kawo musu abinci wa hiya ta'am wanda lafazin almira yana nufin abinci wa nahfazu akhana kuma mun ji mun gani za mu ba da kariya ga dan uwanmu wa nazdadu kayla ba'irin kuma yanzu za mu ƙara mudin wato rakumi guda inda rakuma goma ne yanzu mun zama sha ɗaya ya zama rakumi sha ɗaya gidan an ƙara samun abinci ke liyakhina saboda dan uwanmu zalika khairun yasir ai wannan awo ne wanda yake mai sauki ai sahabin alal mu'al malik sarkin zai yi abu ne mai sauki wurinsa a wurinsa lisakha'i saboda yawan kirtarsa da baiwarsa to abin da suka faɗa da su lallashi makaikin shi kuma sai ce ne قال لن أرسله معكم حتى تؤتون موثقا من الله لتأتونني به إلا أن يحاط بكم فلما آتوه موثقا قال الله على lan ursilahu ma'akum bazan kyale shi in ka tare ku ba hatta tuni mawqifa min Allah asai kun ba ni wani alkawari na musamman min Allah daga ubangiji ma'ana ku yi mun rantsuwa da Allah la ta'tunni bihi cewa wallahi za ku dawo da shi gida lafiya ba za ku saki dawo ku sai shi ma kura ta lafiya illa ayyuhaq bikum sai dai in fa an fi karfin ku an gane an yi haka duk sai in an kewaye ku ma'ana sai in duk karfin ku ya kare kenan cikin abin da babu sakaci a ciki babu zalunci a ciki babu hadinci a ciki bi an ta mutu ta yadda ce kun mutu gaba daya au tubula ku ko an rinjaye ku fala tastati'u al-itiyana bihi ko ku sami ikon zuwa da shi ba sannan ne in kun dauki wannan alƙawarin tare da irin wannan rantsuwar to shi ne zan ba ku fa ajabuhu ila zalika sai suka ansa masa suka yi rantsuwa wallahi baba za mu tsare shi ba za mu dawo da shi ba za mu tsare shi kai mu dawo da shi ba za mu yi sakaci wani abin shi ya salwantar da shi falamma atawhu mawqifahum
yayin da ya riga ya basu wannan alƙawali nashi cewa in dai kun yi min alƙawalin za ku yi rantsuwa ni kuma na yi alƙawalin zan kyale shi tafi da ku yanzu ya basu alƙawalin su kuma sun yi rantsuwar ko kuma yayin da suka bashi mautikahum rantsuwar su ko alƙawalin su kana sai ya ce duk da haka Allahu ala ma nakulu wakil Allah shine zai zama shaida kan abin da muke faɗa ni da ku nahnu wa antum mudahu ai shahidun Allah shine mai shaida wa arsalahu ma'ahum yace shikenan kai shirya ku tunda sun riga sun yi rantsuwa yanzu yana ganin akwai tabbaci na za su tsare tunda ya san cewa duk da akwai suka ci tare da su ai karan farko ba jarraba su fuskar rantsuwa ba lallai shi kawai suka aka ba su amma yanzu sun yi rantsuwa to da haka sai ya karɓi wannan rantsuwa din za su yi aminci to da haka ake cewa in dai musulmi dan uwanka ya maka rantsuwa sai fa in ka jarraba in ya yi rantsuwa yana karyawa amma in ba haka ba in dai ya maka rantsuwa kamata ya ka karɓa an fahimta ku in ma ƙarya ke tsakanin shi da Allah nan gaba in ta bayyana ka ki karɓa amma in dai a karan farko ne maka rantsuwa to wannan baka rubutun da kake karɓa tun daga shi nan sun yi masa rantsuwa shi kuma ya karɓa falamma atahu mutatahum da suka bashi rantsuwa qala Allahu ala ma naqulu idan shi kenan ku tafi tawakkal ala Allah mun dogara ga Allah kuma Allah zai zo mai shaida wato dan ya kala sa musu tsoron Allah ta gawa cewa in ma za ku wani abu ba daga nan ido na ba to ubangiji ta Allah yana kallon kowa kuma ya san da abin da yake yanzu kuma sai shawara da zai ba su tun da za su tafi su mutum dacin su goma yanzu zama sha daya a ce wato ainihin dukkan su yayan mutum daya ne to lallai wannan kuma za su zanto suna jan hankalin mai kallo zuwa gare su sai ya ce da su wa qala ya bani ya la tadkhulu min babin wahidin wa dkhulu min abwabin mutafarriqa وَمَا أُغْنِي عَنْكُمْ مِنَ اللَّهِ مِنْ شَيْءٍ إِنِ الْحُكْمُ إِلَّا لِلَّهِ عَلَيْهِ تَوَكَّلْتُ وَعَلَيْهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُتَوَكِّلُونَ وَقَالَ سَيِّدُ سُيَا بَنِيَّ يَا بُنَيَّ لَا تَدْخُلُوا مِنْ بَابٍ وَاحِدٍ kun je shiga garin Misra kar ku shiga ta kofa daya wato kulubin abwabin mutafarriqa ku shiga ta kofofi daban-daban ma'ana kun zo Kano a madadin ku duk ku shiga ta kofar Rome ko kofar mata ko ku lallabu wadansu su biyo ta kofar da Abundi wata ta kofar Na'isa wadansu su duka wuya in ba kun da su biyo ta kofar ruwa ku karkasu ko a haɗu a cikin gari gaba daya domin ka'idar baki in suka zo ko musamman a wancan lokaci na tafiyar ƙasa za su shigo cikin gari duk a gansu za a gani min ba samati wujuhihim alamomin da ke fuskar su cewa ƴaƴan mutum daya ne to da su kuma yana so su dan badda sawu dan saboda bakin bai baki shi ne ba malati li alla tusibakum al'ayn ku yi haka din dan saboda kada wato ainihin kambin maka ya kama ku li annahum kanu utu jamala dan an ba su kyawun wato kyawun mutane ne wa quwwatan ga karfi wa imtidada qama da kafuwar halitta da diri wa kanu aulada rajulin wahid ga su ya'yan mutum daya ba barahum an yatafarraqu fi dukulihim almadina sai ya umarce su in za su shiga gare su shiga daban-daban li alla yusabu bil aini dan kar a je a cutar da su ta hanyar kambin baka fa innal aini haqqun lalle ko kambin baka gaske ne wa hiya quwwatun sumbiya wato kambin baka din nan wani irin karfi ne na dafi tambaye su min ainihin al'ain wanda ke bugbugowa ke fitowa daga idan mutumin da yake da shi fatattasilu bil ma'ayuni sai ta je ta cutar da aka nufata da abin ko aka kalle shi din fa ya halaka shi kuma sai ya halaka aw yafsud ko kuma ya lalace in ma haja ce ba abu mai rai ba kal quwwatu sumiyya min al afa'i kai ka ce karfi ne na dafi wanda ke jikin macizai wal aqari da kunamu tattaslu bil maldu wanda suke saduwa da wanda kunama dan ta harba ko maciji ya sara fa ya halak shi kuma sai ya halaka wa in kanat al ainu ghayru mahsusa duk da cewa al ainu din kambin baka abu ne da ba a jin motsin sa kun fahimta والداعي الى هذه الوصيه ابن غير مخصوص لنا يتي با ما جنتا والداعي الى هذه الوصيه ابن دي كاو سوى يمس wannan wasiya dan abihin da goje awa to shi mahaifinsu ai shafaqatu ala bin yamin dan jin tausayin shi bin yamin dan shi ne karmi da za a fitar da shi wa fil hadithi ya zo cikin hadisi qala an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam
manzon Allah kira da abincin Allah tabbata gare shi yace Allahumma inni a'udhu bi kalimatil Allahumma inni a'udhu bi kalimatil lahi tamma min kulli nafsin hamma wa 'aynin lamma manzon Allah yake cewa ya Allah ina lalle ni ina neman tsari bi kalimatil lahi tamma da kalmomin Allah cikakkun kalmomi min kulli nafsin hamma daga dukkan wata rai mai dafi ko mai tutaswa wa ainin lamma daga dukkan wani kambin baka lamma wata ke sauka kan mutum wadanda suka ce alhamma ai za ta summin kenan dukkan wata rai mai dafi an gane yaktul irin dafin da ke kisa wallamma idan an ce alhamma ai za ta lamma dukkan wani kambin baka mai tutaswa alhamma kenan allati talumu bil insan ko talimu bil insan wa huwa ad-darar min alamin wato cuta kenan saboda wani radadi walam yakun mulimma bai ce ba min ainin mulimma saboda bai lil izdiwaji wal mushakala aka suka fada a larabci din babu ne lil izdiwaji wal mushakala wannan a balaga suke karantawa mana ana son a sami daidaiton juna tsakanin nafsin hamma wa ainin lamma a madadin min nafsin hamma wa ainin mulimma haka da larabci za a ce dace ainin mulumma dukkan wani kambin baka da ke sauka akan wanda aka nufata da shi ya cutar da shi idan ce alamma bil insani kaza ma'ana wata musiba ta saba akan sa kenan kad kuntu arju akha amrin akha thiqatin aba amrin akha thiqatin hatta alamma bina yawman mulimmat alamma bina yawman mulimmat wato aba mun sauka nan musiba أو لأنه أراد أن يتفرقوا عند الدخول لعلهم يرون يوسف كوكما يظنتوا ويا فدا مسجي ولا تدخلوا من باب واحد ودخلوا من أبواب مفرد متفرقة بعد أن تبصوا لن كبن بكبا سيدا سلال لغو وانسي يبتون تنجيتي وانسي يبتون تنجيتي ميوا ستكروا لأن نبي يوسف تندي سيبه سيشين المنسطة مات دا جولة سكرة ميوا واني يغيشي أتشبينسو يغاني غاتم وانسا تندي سوبا كيني أغر وانا سبا لمن حكا سكتين لأنهم ينظرون إلى الناس متفرقين أكثر ما إذا كانوا مجتمعين. دومين صلى الله عليه وسلم هو وزيف صاحب دامر يكلم تاني وجب من تكلم نقوانسا النبي يوسف سبا لإن صلى حدي بلاس يتكلم لي قدات الرجونا وما سيأتي كي قولي جاء سنة سمون بلاس أقدامني وما أغني أنكم من الله بشيء وانا أبدا نفتاتي ولا تدخلوا من باب واحدة ودخلوا من أبواب متفرقة ya zanto da umarce ku da haka ne dan saboda ittikazul asbab ayi ruko da sababi amma hakan ba shi zai ba ku kariya ba sai da sai abin da ubangiji ya ga da kuma amma kai dan adam zaka yi ruko da sababi sauran kuma sai ka dogara ga Allah ku idan haka sai ce wa ma'kun ni ankum min Allah bi shay wannan shawara ta ba za ta wadatar da ku komai ba daga azabul ubangiji in Allah ya ga dama amma shari'a ne al akhdhu bis sabab an gane ku in al hukmu illa lillah hukunci ba kowa ke sai a hannun Allah alayhi tawakkaltu gare shi na dogara shi ubangiji wa alayhi falyatawakkalul mutawakkilun gare shi ne masu dogaro ya kamata su dogara ya kamata mu fara bayani akan kambin baka duk da mun shayi a wani darasin daban ba wannan kambin baka halitta ce da ubangiji ta'ala ke halitta ta tare da wadansu bayi cikin bayinsa wani abin ya danganci harshen sa wani abin ya danganci idansa wani duk abin da ya gani da ido yayi masa kallon sha'awa yayi masa kallo na burgewa abin ya burge shi ya kayatar da shi to zai iya yiwa abin da ya kalla din nan ya ci ko mutum ne ko dabba ce daidai da gida daidai da mota daidai da mashin in dai ya ga abu abu ya kalle shi ya burge shi to abin na iya cutuwa a sanadiyar kallon wani kuma idan baya cutarwa sai in yayi magana da baka yace kai wannan gidan ya ke kai wani ya sai mota mai kyau kai wani Allah ya bashi lafiyar shi kai wani yau ya ci ado ina fata an fahimta to mai kambun baka ma galibi wani baya sanin yana da shi sai in abin ya faru da cutarwa sai ya gani ko ba nufin sa bane ya cutar da kai ko ya cutar da abin da ya cutar din lokacin da ya kalle shi ko lokacin da ya fada da baka amma Allah ya halicci abin tattare da shi sai abin ya faru hadisi ya tabbata cikin muwatta na Imam Malik hadisin Sahal ibn Hunayf sahabi ne cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an yi tafiya tare da manzon Allah da wani bangare da sahabbai an yi da zango a wani waje sai ya je yana wanka
ya buya a cikin wani abu ya sitarce shi amma in ka zo wucewa kana iya ganin gadan bayansa baka ganin al'aurarsa sai wani sahabin da ake kira Rabi'a ibn Amir ya zo wucewa sai ya gan shi sai ya ce kai tunda nake ban taba ganin wanda Allah ya baiwa fatar jiki mai kyau ba irin wani fadin wannan magana ke da wuya sai wannan bawan Allah ya fadi zazzabi masassara mai tsanani aka ji aka fada wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka dauko wannan bawan Allah aka zo da shi ga manzon Allah ya ce me ya faru aka ce wani sai manzon Allah ya ce ai kirawo shi wani ai kirawo Rabi'a ibn Amir din ban ta sunan ba aka ce manzon Allah ya ce da shi alama yaktulu ba'dukum ba'dha dan me dayan ku zai yunkurin kashe dan uwansa yace wallahi manzon Allah ni ban ce komai ba ga abin da na faɗa kawai dace kai wani Allah ya bashi fatar jiki mai kyau sai manzon Allah ya ce halla barakta ina ma ka ce barakallahu fika kace kai wani Allah maka albarka Allah ya baka fatar jiki mai kyau ma'ana koda kana da kambin baka in ka kawo Allah ya baka albarka to ba za ta shukur ba kai wani kan Allah musa musa albarka ya gida gida mai kai wani Allah sa masa albarka a motarsa motar ta kayatar da to ko kana da kambin baka ba za ta shukur ba amma in kana da kambin baka ka fada ko sai ta motar ta gama da wuta ko ta hadari dije ki ta kita shi malamin ka bane badariya ba haka Allah yi ka ina ba zan fahimta maganin wannan shine at-tabrik shi yasa manzo Allah ce halla barakta ina ma ka ce barakallahu fika abinda da Hausa muke cewa tubarakallah Allah sanya albarka ke tubarakallah din ai daga tabarakallahu ne sai ku ce tubarakallah amma inda ku to be faru sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace a ɗebo ruwa aka ɗebo ruwa aka tara a cikin wani kwano ko gwangwani aka ce yayi alwala kan ruwan ya daga kasa aka tara ruwan alwalan nasa wadanda suka ce ba alwala yi ba ya wanke hannayensa da fuskarsa da almarafik a wata ruwaya da ta nuna cikin mota da kuma guyoyinsa da kuma atrafin kadamai gefen kafafunsa sannan kuma izar ɗinsa kamar zanen da yake daure shi a ƙugunsa aka ce ya je can ya cire zanen daga ciki inda fatar jikinsa take tabawa a jikin zanen a baibai ɗinsa ya zo mashi cikin ruwan ya matsa ya zo mashi ya watsa ya matsa shi sannan aka kawo wannan ruwa aka yayyafa wa wannan bawan Allah shi kenan sai tashi to wannan kaga atibbun nabawi ne likitancin annabi sallallahu alaihi wasallam wanda babu shi a kimiyyar likitanci ta yau sai mutum ya koma sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da haka duk wanda jarrabawa ta yau da gobe ta nuna yana da wato ainihin kambin baka magani biyu ne ko magani na farko na rigakafin na rigakafin abin kafin ya faru shine da ya kalli abin da ya burge shi ce kai Allah ya wa abu kaza albarka gaskiya ya burge ko gani yadda ya abin ya burge shi sai ba zai ce kai Allah sanya albarka gaba da kai to shikenan abin ba zai kawo mana kambin baka in an yi rashin sa'a bai faɗa ba ko in mace ce ba ta faɗa ba har abin ya kama da cuta to sai a yi ɗaya daga cikin ababe guda biyu abu na farko shine wanda muka faɗa ko dai mu ce a yi alwala kamar yadda wani hadisin ya nuna ko kuma a ce ya wanke waɗannan gaba na shi hannaye da gwiwoyi da fuska da atrafin kadamai da kuma dakhilatul izarihi wato baibai ɗin izarinsa sai wannan ruwa a je a yayyafa a mutum shi kenan bi iznihi ta'ala zai tashi ko kuma in ba haka ba sai a yi masa rukuya a zo a karanta masa alqur'ani saboda hadisin la rukuyata illa min aynin aw ruba shi ma hadisi ne inda hadisin Abdullahi da faɗa hadisin da wani sahabi na mata kowai ko Abdullahi da Abbas ko wani sahabi la rukuyata illa min aynin aw ruba ina fata ku fahimta wannan ko mun karanta shi lokacin da muke cikin kitabul tauhid tare da sharhi dogo a ciki inda ba ku manta to kaga kenan akwai kambin baka har yanzu ko mutane akwai masu Imam al-Qurtubi ya kawo kisar Sa'ad bin Abi Waqqas wata rana ya hau doki ya wuce wata baiwar Allah ta kai sai ta yaba wani bangare na halittar jikinsa sai kawai ya faɗi yana koma gida ya faɗi malam shi ma da zabi ya buge shi sai ce na ji kowace ta ce kaza a je a nemo ta aka neme ta ta yi alwala aka taro ruwan aka zo aka yi fa masa sannan ya tashi ya kawo kisar Imam al-Asma'i shugaban Duba yake cewa muna zaune a garin mu wata rana muna zaune kai a wani gari wata rana sai aka zo ana tatsar wata nonon wata dabba da aka tatsar nonon wannan saniya din sai aka kawo mutane su gani sai wani daga cikin mutane ya ce kai lalle
nuna wannan saniyar ya bani sha'awa yadda aka taso da kyau haka da sauransu yace wace ce a wannan garken to su dama ya shahara sun san yana da kambin baka sai suka ki nuna miki ita sai suka nuna wata suka ce ai wacce ce da waccan mai nuna da wanda aka nuna din sai suka fada suka yi su san ba don su yi sun yi haka sun tsira ai da kamata ya ce ya ce barakallahu bika kai ka fara amma su asma yi malaman duga ne ba malaman hadisi ba don haka su ko yi rasi da bara ta shi ke nasu da bara shi asma yi da kansa yake cewa na zauna da wani mutum mai ayin yake cewa in na ga wani abu ya burge ni nikan ji wani irin abu mai zafi ya fita daga cikin idona in ce ni ma kaina ban san ko mene ne ba to don haka kenan kun ga a kai kan bambaka ina fata mu fita ko manzo Allah ya tabbatar da ita cikin hadisi kuma kan bambaka ba mai ta bace domin kamar yadda muka faɗa mai kan bambaka ba duniya ba yake cutar da kai ba duniya ba yake cutar da wani abu ne ke faruwa ba tare da sanin sa ba shi kansa sai bayan ya faru abin ya faru eh amma mai ta kuma tsafi ne ai da haka duk wanda aka ce mai ko sarkin mai ku tabbatar tsafi dai shi yana cutar da kai bisa ga niyya bisa ga sani da sihirin sa yake cutarwa dan sarkin mayo zai iya cewa a kawo masa gwanda ajiye ta a nan gurin ya koma daga bakin masallacin nan yana kallon gwanda sai dai kawai ku gana kuzur da yaya yan an jima ya ce ku bude kuna bude sai ku ba komai sai bawo ok wanda ai baye ne ko wannan kan tsafi ne an gane ku eh to sihiri tsafi mai ba mace da abu ne ne sihiri shine tsafi tsafi shine sihiri banjawa shi din ne muka ce maka tsafi ne duk ɗaya ne maita bangare ne daga cikin bangarorin sihiri sihiri din kala-kala ne maita na ciki duk wanda za a ce wanda sarkin mayu ne irin wanda suke yawo tunan suna busa ƙaho a ba su maganin kaza ko suna da maganin kaza ko kaza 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 ga wanda in ka ga ya kalli gabas tafiya yake ma na baya sallan kenan kaga har ne قال يا بني لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من ابواب متفرقه يتي يا بو يا انا كركو شغا غري تا كوفا دايا كو شغا تا كوفوفي دبان دبان با كوفا داي با ان غاني وما ابني انكم من الله من شيء wannan wasiya ta tawa ba za ka iya wadatar muku komai daga wurin ubangiji ba in ya nuface ku da ku cutu amma dai ya zama shar'antuwar ruku da sababi inil hukmu illa lillah hukunci ba a kowa yake ba sai a wurin Allah ta'ala alaihi tawakkaltu gare shi na dogara wa alaihi falyatawakkalul mutawakkilun gare shi ne dukkan masu dogaro yawa ta masu dogara to daga nan sai me ko walamma dakhalu min haythu أمرهم أخوهم ما كان يغني عنهم من الله من شيء ما كان يغني عنهم من الله من شيء إلا حاجة في نفس إلا حاجة نفس يعقوب قضاها وإنه لذو علم لما علمناه ولكن أكثر الناس لا يعلمون ولما دخلوا من حيث أمرهم أبوهم ياي daga garin ta inda mahaifinsu ya umarce su ai mutafarrikin suna masu rarrabuwa ta kogogin gare daban-daban ma kan ya guni an min Allah min shay'in hakan bai zanto mai wadatar da su wani abu ba min Allah daga abinda Allah ya zartar min shay'in na kowane irin abu illa hajatan fi nafsi yaqubu qadaha sai dai kawai wata bukata ce dake cikin zuciyar annabi yaqubu alaihi salam qadaha ya samu damar biyan ta ma'ana wani tunani da cewa kan su cutu yadda ya kamata ya musu wasiya ba dan wasiyar na iya kare su ba domin sai abinda Allah ya ga dama wahiya imkanu yatihu yusuf ko kuma ya zanto a'a
ai ba dan wannan din zai kare shi daga wata musiba ba yayi hakan ne dan bukatar da ke cikin zuciyarsa tai wato su yi dabara din su ga annabi yusuf a bisa ga zancen da aka fasara haka da shi wa innahu la zu ilmin lima allamna wa innahu la zu ilmin lalle shi annabi yaqub alaihi salam la zu ilmin ma'abucin sani ne lima allamna saboda abinda muka sanar da shi ta fuskar wahayi lita'alimina iyyahu saboda yadda muka sanar da shi annabi yusuf hayyun mun sanar da shi ta fuskar wahayi cewa annabi yusuf alaihi salam yana nan da ransu bai mutu walakin da aktsara nasi la ya'lamun sai dai da yawa daga cikin mutane la ya'lamuna ba sa gane al-ma'lumat allati allamnahu dangin ilimin da muka sanar da shi annabi yaqub din hayyahu zuwa gare shi fayahmiluna kalamahu ala ghairi ma'anaha sai su dauki zancen sa a bisa ga yadda ma'ana ta dace ba amma in ba haka ba shi kan yana da sanin da muka sanar da shi sun masafaru ila misr bayan an riga an gama komai kenan sun riga sun yi tafiya zuwa kasar misr kenan sun je sun shiga cikin gari kenan yanzu kuma sai me faru walamma dakhanu ala yusuf awa ilayhi akha qala inni ana akhuka fala tabta'is bima kanu ya'malun walamma dakhalu ala yusuf lokacin da suka shiga wajen annabi yusuf a ofishin sa awa ilayhi akahu wato sai ya taro dan uwansa zuwa gare shi wato shine karamin yaron da suka je da shi binyamin kenan annabi yusuf sai ya kamo shi zuwa gare shi dan ya rungume shi kala yace da shi inni ana akuka ni fa ni ne dan uwanka yusuf da aka yi da awar kura ta cinye ka ganna nan da raina ni ne minista yau fala tabta iskar kai bakin ciki kar ka samu damuwa bima kanu ya malun dangane da duk abin da kaga suna aikatawa min alhasadi na hasada lana gare mu ni da kai wa amarahu allah yukhbirahum kuma yace masa kar ka basu labarin ni ne yusuf din kyale abin a cikin zuciyarka wata wata ma'ahu kuma yayi yarjejeniya da shi yayi ittifaki da shi ala annahu sayahtalu cewa zan kulla wata dabara ala an yubkihu indahu annabi yusuf zai kulla wata dabara dan ya wanzar da shi a wurin sa ta yadda dan uwansa din ba zai koma ba ya zauna a garin ma'ana lokacin da ya rungume shi ya kama wannan amma tunda yaro ne dan karami a zahiri zai nuna yan uwan kamar sha'awar yaron ce tunda an zo da shi amma kuma yana kokarin ya fada masa ya rada masa kalmomi na cewa ni ne dan uwanka kar ka damu kuma zan yi dabarar da zaka zauna a nan kar ka fada musu ina fata an fahimta qala inni ana akuk fala tabta'is kar kai bakin ciki bima kanu ya mulun dangane da abin da suke aikatawa to daga nan fa falamma jahazahum bi jahadihim ja'ala siqayata fi ra'li akhihi جعل السقاية في رأل أخيه ثم أذن مؤذن أيتها العير إنكم لسارقون قالوا وأقبلوا عليهم ماذا تفقدون قالوا نفقد صواع الملك ولمن جاء به حمل بعير وأنا به زعيم فلما جهزهم بجهازهم يا اندي تتلن kayayyakin da suka zo saya ya bada umarnin a auna musu ja'ala siqayata sai ya umarnin a sanya mudun awo hiya sa'un astiqaya wato kenan sa'i min zahabin wanda yake na zinari murassa'in bil jawhar wanda kuma an yi masa dajiya a bakin sa da ruwan jawhar amma dai ba wani nassi na qur'ani ko hadisi da ya bayyana irin sa'in cewa an yi shi ne da zinariya ko azurfa duk wannan ijtihadi ne da bincike na malaman tafsiri amma dai abinda nasin qur'ani ya takaita falamma jahazahum bi jahazihim yayin da ya tashi tattala musu kayan su yayi umarni a auna musu a sa cikin buhu ja'ala siqayata sai ya sanya mudun awo fi rahli akhihi a cikin buhun dan uwansa binyamin da gangan shikenan aka auna musu aka daure buhunan suka tashi suka tafi har sun fita bayan gari sai kuma sai tura cewa aje a dawo da wannan bakin a sai da su sun sace mana mudu ko sun daukan mana mudu muna bincike sun ma'azzana mu'azzinu
sai ga mai kira yana kwalla kira sarki ya tura abisu ko minista ya kira ya tura abisu nada munadin ba'dan fisalihim min majlis yusuf mai kira yana ta kira da babban murya bayan sun riga sun fita daga ofishin annabi yusuf alaihi salam yana cewa da su ayyatu haliru ya ku karauka ya ku matafiya an gane ku ya ku matafiya ai alqafila gungu na matafiya innakum lasariqun bincike ya nuna lalle a cikin ku akwai masu sata qalu sai suka ce wa aqbalu alaihim suna masu fuskantar wannan masu kira din suna cewa da su ma za tafqidun me kuka ne ma kuka rasa za ku ce an muku sata qalu sai suka ce nafqidu suwa almalik mun nemi sa'in sarki mun rasa mu gan shi suwa da asiqaya duk abu dai ne qur'ani na canja kalmomin dan ya kosar da bukatar ka ta sarwa lugawiyya jarin kalmomin larabci in ba haka ba da sai su ce nafqidu siqayatal malik tunda siqaya aka ambata a baya amma sai suka ce nafqidu suwa almalik muna neman mudun sarki ne mun neme shi bamu gani ba waliman jaa bihi himlu ba'irin dukkan wanda ya nemo ya kunciko mana wanda ya dauke shi to yana da himlu ba'irin zamu bashi kaya laftun rakumi guda an gane ku duk wanda ya kawo za a bashi kayan abinci laftun rakumi guda min ta'amin kayan abinci ay yakunu ju'lan lahu ya zanto shine wato kamar lada idan ya kawo da za a bashi adan da fuka hawo suke cewa halaccin mas'ala ta al-ju'l kenan ya halatta kace duk wanda ya minka zan bashi kaza ya halatta jami'a ta ce tana son a wallafa mata littafi na tafsiri ko na ulumul qur'an ko na hadisi bisa ga ka'ida da sharadi kaza dukkan wanda ya rubuta wannan littafi mai shafi kaza ya cika sharuɗa kaza to za a bashi kyauta ta naira dubu kaza ko da kaza da kaza ya halatta sarki ya faɗi haka ya halatta jami'a ta faɗi haka ya halatta gwamnati ko garmar hukuma ta faɗi haka a da sarakunan da haka suke yi lokacin da suke so su bunƙasa ilimi sai ce suna son a yi musu tataccen littafi kan wata mas'ala ta addini wa zai binciko yayi bincike kyakkyawa kuma a sami alƙalan da za su yi hukunci kan binciken su ma malamai dukkan malamai ba ƴan jigari-jigari ba ba masu son zuciya ba ba masu bala'in hasada ba waɗanda za su tsaya su kalli abin da mizanin ilimi a ce duk wanda ya yi wannan binciken za a bashi naira dubu kaza ko za a yi masa kaza ko za a yi masa kaza wani abu da za a girmama shi ya halatta a yi haka danga sai sun ce nafqidu suwa almalik muna neman mudun sarki an sata an rasa an nema an rasa waliman jaa bihi ga dukkan wanda ya kawo shi himlu ba'irin za a bashi laftun rakumi guda na kayan abinci wa ana bihi za'im ni kuma na bashi lamuni game da haka to waye yace wa ana bihi za'im ni na bashi lamuni wadan suka ce wannan mu'azzinun din da aka ce thumma azzana mu'azzinun mai wannan shelan ne shine yake cewa ni na ba da garanti in dai ya kawo din na tabbata sarki zai bayar ko a zo wuri na ma ni zan je in dauko kayan abincin daga cikin store in bashi dan an riga an fawwala mun an bani wakilcin abin shine wa ana bihi za'im kaddara shi a haka zai fi sauki tunda shine mu'azzinun din da ambatansa ya riga ya gabata damiri ya koma zuwa gare shi to lalle zai fi sauki amma dan suna cewa wa ana bihi za'im annabi yusuf ne ya faɗa haka wanda kuma siyakin zancen anan baya fito da shi a sarri sosai da sosai an gane ku qalu sai suka ce mai tallahi laqad alimtum mun karanta wannan karanta buji qalu tallahi laqad alimtum ma jinna linufsida fil ardi wa ma kunna sariqin qalu fama jazaa'uhu in kuntum kadhibin قالوا جزاؤه من وجد في رحله فهو جزاؤه كذلك نجزي الظالمين game da hadisin da muka kawo da zo na sahal ibn hunayf wani dan uwa ya rubuto min cewa sunan wannan sahabi wato amir ibn rabi'a ba rabi'a ibn amir ba kuma yadda na fada dama na ce Amir Rabi'a ibn Amir in ban manta ba Allah ya saka masa da alkhairi ya tunatar da mu kenan wato sunansa Rabi'a
yiba abin nan Amir ibn Rabi'a wato sai nayi takdim da ta'khir ke to wannan abin da ya faru kenan kalu su sai suka ce tallahi muna rantsuwa da Allah laqad alimtum kun riga kun sani ku fadawan sarki ko ku yaran ministan aikin gona da albarkatun kasa kun san cewa maji ina li nufsida fil ardi bun zo ba dan mai fasadi a ban kasa wannan ya nuna sata tana cikin fasadi a ban kasa kenan an gane ku domin su sun ce innakum lasariqun amma da sun ce ma kunna sarikin sai suka ce maji ina li nufsida fil ardi abun zo yin fasadi ba wannan ke nuna ashe sata tana cikin fasadi a ban kasa wa ma kunna sarikin ko bamu kasance masu sata ba irin yadda kuke da'awa ai ma sarakna qattu da dai bamu taba yin sata ba wato da tun bamu taba kasancewa ba mun yi kuma bamu shigo garin nan ba dan mu yi qalu sai su wadanda aka tura din suka ce fa ma jazaohu in kuntum sadiqin in kuntum kadhibin me asa kamakon wanda ya sata din in kuntum kadhibin in kun zama makareta fi qaulikum cikin zancen kuma kunna sadiqina cewa wai bamu zanto bamu yi sata bamu kasance masu sata ba wa wujida fikum in an yi bincike an samu mai sata din cikin ku menene sakamakon sa me za a yi masa qalu jazaohu sai suka ce sakamakon sa kuke so man wujida fi rahlihi duk wanda aka samu mudin a cikin kayansa a cikin buhunsa yustarak to shikenan sai a mayar da shi bawa summa akkada bi qawlihi sai suka karfafa zancen da cewa fa huwa jazaa wato sakamakon sa shine sakamakon sa a garin ku jazaa'uhu man wujida fi rahlihi sakamakon duk wanda aka sami kayan a cikin hajarsa fa huwa jazaa'uhu to shine irin sakamakon da kuke a garin ku menene dokar kasar ku shi za a yi masa ba dokar garin mu ba meye dokar ku to su ko a lokacin nan dokar garin Misra idan mutun yayi sata aka kama shi to shikenan sai a mayar da shi bawa daga nan ya zama bawa kuma sai in ya fanshi kanshi ko ubangidansa ya ga dama ya fansar da shi shine sai suka ce mun idan da wannan hukuncin jazaohu man wujida fi rahlihi fa huwa jazaa'u an gane ku fa huwa ai as-sariqu jazaa'u wato sakamakon abin da ya sata ai al-masruqu la ghayr wa kanat sunnatu ali yaqub wa shar'ihi wadansu ma suka ce a sunnar gidan ali yaqub ne idan mutun yayi sata to shikenan a mayar da shi bawa sunna ce a gidan zurriyar yaqub alaihi salam kazalika naji zalimin kamar haka ne muke yin sakamako ga azzalimai ai bi sarkati wadanda suka yi sata kenan fasarafu li yusuf fasurifu li yusuf sai aka ce to ku dawo gaba ɗayan ku a mayar da ku wurin minista sai aka dawo da su wurin annabi yusuf li taftishi aw iyatihim dan abun cika kayayyakin su aka mu buhun wannan abun cika aka mu nan can abu to sai aka yaya wa bada bi aw iyatihim qabla wi'a'i akhihi thumma istakhraja min wi'a'i akhihi kadhalika kidna li yusuf ما كان ليأخذ أخاه في دين الملك إلا أن يشاء الله نرفع درجات من نشاء وفوق كل ذي علم shikenan da aka dawo da su wajen annabi yusuf alaihi salam fa bada bi auiyatihim sai fara bincika kayayyakin su buhunan su sauran qabla wi'a'i akhihi kafin a zo buhun dan uwansa kaga wani badda sawu da dabara wato ta kama mai laifi li alla yuttaham dan kada zo fara bude buhun dan uwansa dan dana a gane sai aka fara kai ai wannan babu ai wannan babu kaga mutum goma har mutum 11 kai har an bincika buhuna goma babu ai za a dauka na 11 mai kila ba za a samu ba thumma stakharajaha sannan kawai sai ya fito da wannan mudu ko wannan sa'i min wi'a'i akhihi daga cikin buhun dan uwansa qala ta'ala ubangiji ta'ala ce kadhalika kidna li yusuf kamar haka ne muka koya wa annabi yusuf dabara yadda zai rike dan uwansa cikin ruwan sanyi ma kana li ya'khudha akahu fi dinil maliki bai zanto mai samun ikon rike dan uwansa ba raqiqan wato a matsayin bawa mina sarkati saboda sata fi dinil maliki a cikin hukuncin da sari a cikin constitution din garin da yake minista wato shine fi dinil maliki a dinin garin ai hukumu maliki misr a hukuncin sarkin garin li anna jazaa'uhu indahu ad-darb
domin su sata idan an yi a Misra duka ne wata garim mithlail masruk da kuma wato ainihin a ce mutun ya biya ribi biyin abin da ya sata a yawa mutun bulala sannan in 1000 ya sata a ce sai ya bada 2000 haka su suke yi a Misra ai kimatu ko kimar abin labil istirqaqi ba wato ainihin a mayar da mutun bawa ba kenan mayar da mutun bawa sunna ce ta Ali Yaqub kamar yadda ma shine zance na biyu da muka faɗa wanda shi ma ba lai hikaito shi an gane ko dan suka ce jaza'uhu man wajada fi rahlihi fa huwa jaza'uhu sakamakon sa shine sakamakon wanda ya sata ma'ana shine a mayar da shi bawa kenan kazalika najzi zalimin kamar haka mu muke sakamako ga azzalimi a garin mu zuriyar gidan mu abinda muka gada idan mutun ya sata mayar da shi bawa haka addinin annabi Yaqub yake to shine sai ya ce tunda wannan shine bari mu muku hukunci da shi to shine Allah ce kazalika kidna li yusuf kamar haka ne muka sanya wa annabi yusuf alaihi salam dabarar yadda zai rike dan uwansa domin da zai kama su da tsarin mulkin garin da yake minista da ba zai rike dan uwansa ba sai dai ai bulala kuma su biya sai kuma su tafi da shi shi kuma wannan ba shine bukatar sa ba bukatar sai rike dan uwansa da haka sai ce to tunda haka ne hukunci bari mu muku hukunci da garin ku constitution din garin ku tunda dai rike mutun ake shikenan sai rike shi shine kazalika kidna li yusuf kamar haka ne muka koyar da dabara ga annabi yusuf alaihi salam ma kana li ya'khudha akahu fi dinil malik da dai ba zai samu iko rike dan uwansa ba a addinin sarkin garin misra li anna jazaahu indahum ad-dar domin sakamako a wurin su shine duka wa taghrimu mithlayil masruk da biyan ribi biyan abin da mutun ya sata ai qimatuhu qimar abin la bil istirqaqi ba wai a ce a mai da mutun bawa ba da dai da ba zai iya rike dan uwansa ba illa an insha Allah sai fa yin Allah ya ga dama ai akhadahu bi hukmi abihi wato illa an insha Allah nan al istisna'u ya zanto munqati'un kenan wanda yake ma'anar sa lakin wato sai dai Allah ya ga dama akhadahu annabi yusuf ya rike shi din bi hukmi abihi wato da hukuncin garin da hukuncin da suka gada wajen mahaifin su ai lam yatamakkan min akhadhihi illa bi mashi'ati Allah bai sami iko rike dan uwansa ba sai da mashi'ar ubangiji bi ilhamihi su'ala ikhwatihi ta'adda Allah ya kimsa masa ilhama ne tambayi yan uwansa wa jawabihim bi sunnatihim da kuma yadda suka bashi bayanin yadda sunnar su take a garin su Allah ce narfa'u darajatin man nasha muna daukaka darajojin wanda muka ga dama bit tanwini darajatin muna daukaka darajoji masu yawa man nasha ga wanda muka ga dama wa qura'a bil idafa a wata kira'a narfa'u darajati man nasha'u muna daukaka darajojin wanda muka ga dama fil ilmi wajen ilmi ka yusuf kamar annabi yusuf alaihi salam wa fawqa kulli dhi ilmin alim tabbas saman kowanne mai sani akwai wani mai sani din a sama da shi ai a'lamu minhu akwai wanda ya fi sani hatta yantahi ila Allah ta'ala har aje mutukar ilmi gaba daya yana koma zuwa ga Allah to ina ganin sai mu dakata nan abinda muka faɗa zama daidai Allah shi ba mu lada wanda muka yi kuskure kuma Allah shi ya fi mana wassalamu alaikum wa rahmatullahi za ku ɗauka sai ku ɗauki abin da zan ce me wannan sanarwa ce eh wanda kuma ke samu ne to bari sai na kammala yanzu tunda ka bari na zama abin da zan faɗa yanzu babu tambaya ko ɗaya da zan ansa maganan da zan yi magana ne game da rikitar da ake ciki ta ganin wata da ko maganar sallah a kashin gaskiya tun lokacin da aka yi rudanin da aka yi cikin garamar sallah na bambancin kwana biyu tsakanin Najeriya da waɗansu ƙasashe na musulmai a duniya wajen yin sallah tun lokacin muka yi ta kokarin bibitar ƴan uwa da muka san masu wa'azi ko faɗakarwa ne dan saboda ayi wani yunkuri ko kokarin wato samar da wani kadaitaccen fahimta guda daya wanda za a sanar da yan uwa musulmi su yi aiki da ita to amma taron bai yi ba ni na san cewa cikin wanda muka tattauna a karan fari lokacin da wannan tunani ya zo mana akwai malam Abdulwahab da muke tare da shi a nan sai kuma dan uwa malam Muhammad bin Uthman da kuma kamar su malam Abba Koki muka yi ta kokarin ya kamata a hadu ayi wani abu a hadu ayi wani abu mu fara yin namu sannan mu sami council of ulama ta idat nata council of ulama idan sun yi nasu kuma su sanar da sarkin musulmi ko su manyan sarakunan mu a san wani mataki ya kamata a dauka dan a hada kan al'umma
to consular ulama sun yi nasu bayanin kuma sun je sun kaiwa mai martaba sarkin musulmi amma babu wani jawabi da muka ji ya fito daga waccan fadar har zuwa yanzu dinnan bamu sani ba kila ya fito mu ne bamu sani ba na cewa ga jawabi mallam karka daga hannu aje na cewa ga jawabin da aka yi ga abin da malamai suka tara ga bayanan da suka yi dogaro akan fatawar malamai za a yi kaza to yanzu kuma an zo Zulhijja ya riga ya kama al-safin Najeriya yau ana 8 ga wata al-safin kasar Saudiya da sauran kasashen duniya na musulunci mafiya yawan su Saudiya Kuwait Jordan Sudan Misra Algeria Tunisia Morocco da sauran su su kuma yau 7 ga wata to kaga yazo yanzu akwai sabani kenan yanzu abin da ke faruwa shine gobe 9 ga wata a Najeriya amma 8 ga wata a sauran mafiya yawan kasashen musulmi na duniya jibi kuma ya zama ranar sallah a Najeriya wanda kuma ranar arfa kenan aka same sarki da musulmai za su hawa arfa har guduwa ne daga garin nan dan saboda inje inda ba za a tambaye ni ba to amma abin ya gagara sai da aka bi ni kuma aka tambaye ni kuma na ji malamai da dama su ma su tattauna albarkacin bakin su waɗansu ta kafar watsa labarai waɗansu a darasi nasu daga cikin malaman da na ji ko ban ji su kai tsaye ba amma na ji an ce sun yi maganganu akwai su dan uwa Malam Ibrahim Khalil Allah saka masa alkhairi ya yi jawabi kuma an sa a gidan rediyo akwai kuma Malam Abdullahi Salihu Pakistan shi ma ya yi jawabi akwai kuma waɗansu malamai a Kaduna akwai waɗansu kuma a waɗansu garurrukan daban-daban duk sun yi jawabi irin nasu to ne za abin da zan faɗa a nan gurin zan yi ƙoƙarin taƙaita shi ba zan tsawaita shi ba littattafan da na zo da su ba sai na karanta su gaba ɗaya ba zan karanta kaɗan ne daga cikinsu sannan daga baya kuma sai mu yi tankaɗe da rairaya mu tace mu faɗi bayanin da yake muke ganin shine insha Allah wannan littafi da ke hannuna littafi ne na fatawa na al-lujnatu da'ima lil buhus al-ilmiya wal ifta committee na dindindin da ke ansa fatawa tare da bincike kan waɗansu sababbin matsaloli da suka shafi duniyar musulunci a ƙasa mai tsarki wato ƙasar Saudiya ga wata tambaya da aka yi musu a cikin juz'in littafin na 10 juz'i na 10 kuma shafi na 96 kuma ita ce tambaya ta 313 mai tambaya yake cewa nasma'u minal midhiya khabara bada isyam fil mamlakati al-arabiyyati as-saudiyya fi waqtin lam nara fihi al-hilal fi sahil al-aj yace mukan ji labarin shelanta an ga wata a ƙasa mai tsarki kuma za a yi azumi a daidai lokacin da mu mutanen Cote d'Ivoire Ivory Coast ba mu riga mun ga wata ba wala fi Guinea makwabtan mu na ƙasar Guinea ba su gane ba ولا في مالي هكا مالي ولا في السنغال هكا كما السنغال رغم العنايه برؤيته تاره دا كلاوا دا بايه دا مهمنشي دا اكي وجن غنين وتا دين ومن اجل ذلك يقول الاختلاف بيننا دا هكا سي مكي سامون كانمو cikin sabani da rudani faminna man yasumu i'timadan ala ma sami'a min al-idha'a cikin mu akwai wanda zai azumi dan kawai ya ji a radio an fada cewa kasa mai zarki za ai wahum qalil amma yan kadan ne ومننا من ينتظر حتى يرى الهلال في بلادنا cikin mu kuma akwai wanda suke tsayawa har sai sun jira an ga wata a garin mu amalan bi kaulihi ta'ala suna masu yin kuri da kokarin yin aiki da fadin Allah ta'ala faman shahida minkum ash-shahra falyasum waman kana maridan aw ala safarin zuwa karshe wato dukkan wanda ya halarci wata a cikin ku ya zance shi da kuma fadin manzon Allah sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi ku yi azumi domin ganin sa kuma ka aje domin ganin sa وبقوله ده كون فدين منزان الله لكل قطر رؤيته كون غري سنا ده غنين سو وقد بلغ الجدال اشده بين الفريقين wannan rikici ya kai kololuwarsa tsakanin bangare guda biyu masu cewa ai azumin da masu cewa kar ai da masu cewa a dauka tare da can kasa mai sarki da masu cewa a bari sai wani sai an gani a garin mu fa aftuna fi zalika ku ba mu fatawa cikin wannan kun ji fatawar ku daga wace kasa Ivory Coast Cote d'Ivoire nan Afrika ta yamma
ma'ana wannan abin da suka aika da shi a matsayin fatawa kwatan daidai da irin abin da muke ciki yanzu to sai suka ba su ansa da cewa ikhtilafu matali ila hilla min al-umuri allati ulimat bi darurati hissan wa aqlan sassabawar fitowar wata tsayuwar wata daga wannan gari zuwa wancan gari abu ne da aka san shi ala tilas hissan aji da ganin ido wa akalan kuma a hankalta dama hakan na iya yiwuwa domin canjawar fitowar rana daga wannan gari zuwa wannan gari domin bambancin awanni tsakanin faduwar rana a wannan gari zuwa wancan gari wani lokacin awa tara wani lokacin ma sama da haka ashe kenan don fitowar wata ya sha bamban da can babu mamaki a ciki ولم يختلف في هذا أحد من المسلمين ولا غيرهم. بعض المسلمين دسك يسابني كما دوّن كوما وطن دبا مسلمين با. وإنما وقع الاختلاف بين علماء المسلمين في اعتبار اختلاف المطالع. ما لما مسلم شيء سني سابني نيتي واتو إذا أن سام بمن تنجن وتر زكان غريزوا غري. شم آ إيه يا آ إيه بعد إذن دوّن سابن كوا نغري أجلس لو كناش في ابتداء إسلام شهر رمضان والفطر منه وعدم اعتباره. Shin za a yadda da hakan ko kuma kowane gari za su dauka ne bai daya wa sababu hadhihi anna hadhihi almas'ala min almasail an-nazariyyah allati lil ijtihad fiha majal sanadiyar hakan ko shine ita wannan mas'ala ijtihadi na iya shiga ciki wato a iya hada gari gaba daya ko kuma kowanne su yi amfani da ganin su wali zaktalafa ulama al-islam fiha qadiman wa hadisan da haka malaman musulunci suka yi sabani a da da kuma yanzu ala qaulaini bisa ra'ayi guda biyu fa minhum man ra'a i'tibar ikhtilaf al-matali' fi ibtida'i sawmi shahri wa nihayatihi wa minhum man lam yara i'tibarahu fi dhalik cikin su akwai wanda suke ganin in dai gari ya sha bamban babu laifi daukan azumi ya sha bamban sallan ma ta sha bamban arfa din ta sha bamban layyan ma ta sha bamban wannan ra'ayi na farko kenan akwai kuma wanda suke ganin a'a indai an gani a gari daya cikin garurukan musulmai ya shafi dukkan sauran garurukan sai sun yi aiki tare da shi sai yace me wastadalla kullu fariqin bi adillatin min alkitabi was sunnati wal qiyas kowane bangare sun kafa hujja sun kafa dalili na qur'ani da hadisi da kuma qiyasi wa rubba mustadalla alfariqan bin nass alwahid a wannan lokacin masu kan yi tarayya su kafa hujja da nassi daya su duka kashtirakihima fil istidlal bi qawlihi ta'ala irin yadda dukkan su sun kafa hujja da fadin Allah ta'ala fa man shahida minkum shahra falyasu sai dai wannan ya fassara ta daidai da fahimtar sa wancan ma ya fassara ta daidai da fahimtar sa kuma sun kafa hujja su duka da fadin Allah wa yasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nas wal hajj kuma sun kafa hujja su duka da fadin Allah ta'ala sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi wa ghairi hadha min an-nusus da dai wadanda ba wadannan ba cikin nasoshi وذلك الاختلاف الفريقين في فهم النصوص وسلوك كل منهما طريقا في الاستدلال بها saboda da sun sha bamban wajen fahimtar nassin kuma kowa akwai hanyar da yake bi wajen istinbatin sa walam yakun li hadha al-ikhtilaf bainahum atharun sayyi'un tukhsha aqibatuhu li husni tasdihim yace amma wannan safani na malamai ba yadda wani mummunan tasiri irin wanda za a ji tsoran mummunan karshe ga kowanne daya daga cikin su saboda me li husni qasdihim saboda kowa ya gina ne bisa ga kikkiawan niyya wa ihtirami kulli mujtahidin minhum ijtihad al-akhar kuma kowanne mai ijtihadi yana respecting yana girmama ijtihadin dai daga cikin yan uwansa malamai wa haythu ikhtalafa as-sabiquna min a'immat al-fuqaha fi hadhihi al-mas'ala tunda dai magabata sun yi sabani game da wannan mas'ala wa kana li kullin adillatuhu kuma kowanne yana da dalilinsa fa alaykum idha sabata ladaykum bil idha'a ga fatawar suka ce to in dai ya tabbata gare ku ta hanyar radio cewa an ga wata au gairi ha ko to ta hanya daban ba radio ba ya tabbata gare ku thubutur ru'ya cewa an ga wata bi gairi matalaikum a garin da ba naku ba ya zama wajibi an tujmi'ul amra bis siyam ko dai ku yi ijma'i akan za ku yi azumi ku duka au adamu ko kuma ku yi ijma'i adamihi wato cewa ba za ku yi azumi ba ku duka ila waliyil amri amma wannan za ku koma zuwa ga sarkin ku al'am wanda shike mallakar kasar ku gaba daya li daulatukum shine sarkin garin gaba daya wato sarki na musulunci kenan wanda karkashin sa alkalai da yan sanda da gidajen yari suke irin wannan sarkin koda akwai fasikanci tattare da shi koda akwai dan su yan kurakure na dan adam tattare da shi in ya zabi daya cikin ra'ayoyin nan guda biyu ya ce da shi kasar za a yi aiki ya zama dole kowa ya aje na shi ya bi wannan sarkin
fa'in haka ma bi siyami aw adabihi wajabat alaykum ta'atu in yi hukunci yace ayi azumi gaba daya za ayi in yi hukunci gaba daya yace ba za ayi ba sai gobe kuma haka za ayi fa inna hukm al hakim yarfa'u al khilaf domin hukuncin sarki yana turewa sabani mana in mas'ala ta ijtihadi ce kuma akai sabani in gwamnatin kasar tace ga yadda za ayi to sabani ya kauke nan dole kowa haka zai kun gane da kyau fi misali haza cikin irin wannan wala haza tattafiqul kalimatu ala siyam da wannan ne kalma za ta hadu kan cewa ayi azumi duka aw adabihi ko kuma duka a bari sai gobe taba'an li hukumi ra'isi dawlatikum kuna masu biyayya ga shugaban daular ku watan halul mushkila kuma daga nan mas'alan za ta warware kun huta amma kalimatu li kulli qutur ru'yatuhu amma a cikin tambayar ku kun ce wai annabi ya ce kowane gari suna da ganin su yace wannan kalma fa laysat hadisan ba hadisi bane ba anan nabi wa inna ma huwa min qawl al fariq alladhi ya'tabiru ikhtilaf matali' al hilal zance ne na fuka hau cikin wanda suke ra'ayin kowane gari sa iya gani sai suka kawo wannan jumlar sai aka dauka hadisi ne amma ba hadisi bane ba to wannan ita ce jumlatacciyar fatawar da sulujunatul da'iwa suka yi duk abin da za a fada cikin wannan littafin maimai ne game da wannan abin da na fada dan cikin yan uwa da suke magana galibi sun dogara da abin da ke cikin wannan littafin daga nan tawdihul ahkam ma wadannan sun yi magana a ciki shi ma kusan maimai ne akan abin da yake nan sai dai dan abin da ya kara shi mai tawdihul ahkam ya nuna cewa yanki guda idan ba za a ce kowane gari su gani ba dole a ware mutane wani yanki alal misali idan aka ce kowane gari da ganin su abin nufi Kano da ganin ta Sokoto da ganin ta Borno da ganin ta Lagos da ganin ta ina fata an fahimta ko a ce Najeriya da ganin ta Chad da ganin ta Kamaru da ganin ta Niger da ganin ta bana tsammanin wani zai ce musulunci ya ce haka wadansu malaman suka ce su a ijtihadin su in an ga wata a garin da tsakanin shi da garin ka ratar tafiyar kilomita 2226 ne zuwa abinda bai kai haka ba to ganin wannan watan da aka yi a wancan garin ya shafi har garin ka kaga daga nan har aka rake nan garin watan mu zai zama mai daya don bana tsammanin kilomita din sun wuce wannan 2226 idan gani a kar zamu yi anan idan gani anan su san cewa ina fata an fahimta wannan shine dan karin bayanin da ke cikin nan wanda baya cikin wannan lujnatul da'ima daga nan sai tamamul binda na Sheikh Nasiruddin Albani shi kuma abin da yake ciki ina jin wanda baya nan da anan kusan maganganu guda biyu ake fada waɗansu malaman suna kai maganan guda uku magana ta farko cewa in an gani a gari ya shafi duk duniya mun fade ta daru magana ta biyu cewa kowane gari suna da ganin su magana ta uku shine kowane gari da makwabtansa suna da ganin su to wannan ta uku din kamar tana tare da wacce to sai shi Sheikh Nasiruddin Albani shi kawai abin da yayi kokarin ya nuna cewa a ce kowane gari na da ganin su dinnan baya da asali cikin addini ya kamata in an gani a gari daya ya shafi ko ina a duniya yace wannan shi yafi dacewa da daidai hadisin Abdullahi dan Abbas ko yace ba za a yi itibari da wannan ba zai ci karo da hadisin Abu Huraira bin Sumul riwayatihi wa Abdul riwayatihi ina fata an fahimta ko da yake a can karshe yana cewa in har daulolin musulunci ba za su iya aiki da wannan ba su duka to al'ummar kowane gari kar su rarrabu a karan kansu su hadu akan wata rana ɗaya su duka amma kar a gari ɗaya ko ƙasa ɗaya a rarrabu su hadu akan wata rana su duka ina fata an fahimta maganganun da Ibn Taymiyyah yayi ba su yi nisa da waɗannan sosai ba ko da yake shi Ibn Taymiyyah ƙarin bayanin da yayi wanda yake da matukar muhimmanci a cikin majmu'ul fatawa wanda nake gani yana da kyau mu san shi shi ne ce mu kalli lafazin al-hilal da lafazin ash-shahr yace lafazin hilal daga al-istihlal ne sanar da abu yace idan wata ya tsaya a gare mutum ɗaya ko biyu su a ganshi ba a yadda da su ba sarki bai karbi shaidar su ba ko jama'a ba su yadda da su ba ganin su baya nuna ma watan ya zama wata yace domin baya zama al-hilal hatta yu'lana anhu wa yustahal sai an shailanta kowa ai an ga wata ai an ga wata ai an ga wata to ya zama mai hilal yace sannan ash-shahru daga ash-shuhura ne yan abu bai shahara ba a bakuna da gamsuwar mutane cewa yayi to bai yi ba ko da yayi din
wannan magana ta Ibn Taymiyyah ba karamin muhimmanci gare ni cikin yan uwa da suka yi magana wadansu sun bi ta kan maganar amma a fahimta ta bu sibata hakin ta wajen sharhin da ya kamata su bata wadansu ma har a wadansu wurare haka ba su bata hakin ta yadda ya dace ba ina fatan duk kuna biye da ni to wadannan ne su ne maganganun malamai maganar cewa in an gani a gari ya shafi duk duniya wannan shine asalin hukunci maganar cewa kowane gari na da nasu ganin wannan bakon hukunci ne ina nufin daga baya ya faru abin da yasa nace wancan asalin hukunci tunda aka shar'anta azumi a shekara ta biyu annabi na da rai yayi shekara tara ko takwas yana azumi ko dai mu ce takwas ko tara ba a taba samun bambanci ba daga wani gari zuwa wani gari duk ana aiki na da me dauka daya daga yaushe aka fara sabani daga lokacin sahabbai lokacin wannan kuma shine abinda hadisin Quraib ke nuna wanda galibi masu magana da suna kawo shi Quraib ya taho daga Sham ya zo Madina tabi'i ne yazo sama Abdullahi da Abbas suke tattauna yaushe kuka ga wata ko Sham kuka fara azumi yace mun ganshi daren Juma'a yace kuma kuka yi azumi yace eh yace ma auye ma yayi yana so yaji cikin sahabbai ma wani yace eh kwarai sai Abdullahi da Abbas yace amma mu nan ba mu ganshi ba sai daren Asabar da haka ko ba za mu aje ba har sai mun ganshi ko kuma a sai mun ganshi ko kuma in ya cika 30 ina fata an fahimta wannan shine babbar umda na waɗanda suke ganin za a yi me kowanne za su yi aiki da garin su babbar umda na waɗanda suke ganin gani dai za a yi amfani da shi kuwa wato kaga menene aikin annabi kai tsaye babbar umdan wanda suke ganin kowanne gari su yi aiki da garin su kuma aikin sahabbai ne ina fatan kun fahimta wannan kenan to wannan shine umdan su cikin waɗanda suke ganin ayi aiki da gani daya a duk duniya akwai Imam Ahmad bin Hanbal da Abu Hanifa da sauransu cikin waɗanda suke ganin kowanne gari ko wata nahiya su yi aiki da ganin su akwai Al-Imam Shafi'i da waɗansu cikin magabata ina fata an fahimta to don haka duk bayanan da malamai suka yi idan ka rairayo za ka isa cewa musamman su lujunatu da'ima lil ifta babban kwamitin fatawa su abinda suke gani shine a gari ɗaya kar a rarrabu ko dai ku yi ijma'i akan ganin dukkan duniya ko ku yi ijma'i da ganin ina garinku kuma za ku yi hakan ne yayin da daular ku ta zama ta musulunci kuna da sarki wanda zai bada umarni a dauka gaba daya matsalan mu a Najeriya ba mu da wannan dole mu fadawa kanmu gaskiya kar mu tsaya mai yaudar kanmu sultan da ake da shi sarkin musulmi na Sokoto cin gadan sarauta ce ta musulunci wanda yanzu babu ita don ba ya da kurkuku a hannunsa ba ya da yan sanda ba shi ke na da alkalai ba baya da ikon ya baka daidai da dane daya na fadin kasa ko zira'i daya na fadin kasa duk an kwace wannan dan saboda makircin tura mulkin mallaka an kwace wannan daga hannun sarakunan da haka sai zanto sarautar suna ce amma ba su da kowace tanfit a hannunsu hannun ikon zartaswa kaga irin wannan sarkin babu wake da wannan a hannu gwamnatin tarayya ta kuma gwamnatin tarayya Obasanjo ne Obasanjo ko zai yi umarni ga abin da ya shafi musulmi to yanzu a nan inda sarakunan sun haɗu su da malamai an tattauna matsalar ana da ƙarfin da za a ba da fatawa a yi aiki da ra'ayi ɗaya to da zai fi to amma sarakunan ba su tuntuɓi malaman ta hanyar da ta dace ba ba na jin ma sun haɗu su duka don haka ko da wani ya ce wai yanzu a Najeriya duk rana ɗaya za a yi sallah to ya yi wadar kansa ne tsakani da Allah da wuya ya iya haɗawa kuma wani abu da ya kamata mu gane fa matsalar Najeriya ba ma wai bambancin kwana ɗaya ne matsalar mu ba sallah huɗu ake duk shekara karamar sallar da ta wuce waɗansu sun yi litinin waɗansu sun yi talata waɗansu sun yi laraba waɗansu sai alhamis suka yi kuma duk ana gani
ba masala ce ma ta cewa bambancin kwana ɗaya ba da bamu da muskila to yanzu bayan duk kun ji wannan ko fahimta cewa idan mutun ya dauki fatawar waɗanda suke cewa za a yi aiki daga nan gari gani na duk duniya gani daya yana da magabata da suke kan wannan fatawar idan mutun ya dauki cewa a kowace nahiya ta duniya za su yi aiki da ganin su ba lalle ne su yi aiki da ganin wata nahiya ba yana da magabata akan wannan fatawar ina fata an fahimta saura da mai in ka rike naka kan cewa kai za ka yi sallar ranar lahadi kar ka aibatawa wanda ya ce zai ranar litinin in ka dauka kai za ka yi sallar ranar litinin kar ka aibatawa wanda ya yi ranar lahadi idan ya yanka rago ka ce ya ci balangu wannan ya zanto ta'addanci da rashin kyautawa da kuma rashin ijtihadin malaman da ya dogara da fatawarsu an fahimta ko wannan ne shine abin da nake da fahimta akai ya rage na ku ce kai menene fahimtar ka mai kaza ba cikin biyun duk wannan rere da zan yi ba wannan na fada ba kamar ban ce komai ba ko a wurin ku abin da nake so ku fahimta dole dai sai na sabawa wani kowane ra'ayin dauka in na dauki ra'ayin ayi sallar ranar lahadi sai na sabawa duk wanda yace za a yi ranar litinin ko ba zai masa dadi ba in saba masa so zai in bi shi in na dauka ranar litinin kuma sai na sabawa duk wanda yace ayi ranar lahadi ko ba zai masa dadi ba ko ba zai yadda ba haka so zai yi in bi shi a sai kenan babu abin da zan yi in dadadawa wani ko kamata ku fahimci wannan to me ya kamata mutun yayi in ya samu kansa a wannan matsayi duk lokacin da akai sabani tsakanin malamai in dai har kana da wani jari na karatu kana da ido zaka bibici zantuka ka gwada dalili da dalili kai tarjihin wani zance kan wani ka rinja yadda wannan akan wannan to ya zama wajibi akan ka kai wannan to sai dai fa duk abin da malami zai faɗa na fatawa fatawa ce ba hukunci bane ba mai mulki a hannu na musulunci shine yake da ikon yi hukunci ce ku yi kaza malami fatawa zai yi aiki da ita wanda ya yarda da nashi ya aiki da shi wanda bai yarda da nashi bai aiki da ɗaya kuma in malamin ya san menene ilimi ko shi ɗalibin ilimi ya san menene ilimi da fatawa to zai san cewa ko da wani ya saba masa shi ba zai ji haushi ba ko ba zai dauke shi a matsayin abokin adawa bayan duk wannan shimfidar sai in ce da ku ni abinda na yarda da shi kuma zan yi aiki da shi zan yi sallah ne insha Allah ranar litinin zan yi sallah ne ranar litinin ba dan komai ba sai dan saboda dalilai kamar haka dalili na farko manzo Allah ya ce sumul ru'yati wa aftalul ru'yati jumhurun malamai sun tafi kan ganin gari daya za a aiki da shi na biyu manzan Allah ya kawo mana cikin hadisin Aisha in an samu sabani ma ga yadda za a yi yace as-sawmu yawma yasumun nas wal fitru yawma yafturun nas wan nahru yawma yanharun nas as-sawmu yawma yasumun nas azumi shine ranar da mafiya yawa suka dauka a matsayin ranar azumi al fitru yawma yufturun nas shan ruwa ita ce ranar da mafiya yawa suka dauka wan nahru yawma yanharun nas layya ita ce ranar da mafiya yawa suka dauka a matsayin layya ma'ana idan an samu sabani waɗansu sun ce mun gani yau waɗansu sun ce sun gani gobe waɗansu sun ce jibi waɗansu sun ce gata ranar da mafiya yawan al'ummar musulmi suka dauka ita ce gani a wurin Allah ma ita ce gani din shi yasa lokacin da Sha'abi yace ni na gani zan yi sallah lokaci kaza Aisha tace kyale ganin ka yi aiki da ganin sauran jama'a tunda ba yadda da gani ba koda ka ganci ba za ka yi aiki da ganin ka ba sai in jama'a sun yadda ko kaga hilal baya zama hilal hatta yustahal har sai an mutane an shelanta ko mafiya yawa ko duka sun yadda ko mafiya yawa to na kuma san cewa sama da kwana biyar kullun ina gindin kafar watsa labarai Allah akalli awa biyu awa uku kuma ta kasashen larabawa daban-daban musamman talabijin duk kasashen mafiya rinjayen kasashen musulmi za su yi sallar nan ne ranar litinin da saudiya din da kuwait din da jordan din da sudan da misra da waye duk litinin babu wata kasa ta duniyar musulunci da a zahiri muka san za ta yi sallar lahadi in ba najeriya ba
ina fata mun fahimta ni wannan fahimta ta ne na fada muku ko ladanin masallacin nan bance sai ya sha ruwa baballanta na wani kowa kuma yake ganin shi zai yi ranar lahadi kuma ni wallahi bana gaba da shi ina itikadin musulmi ne shi ina fatan Allah ya bashi lada bisa ga kyakkyawan niyyarsa ina fatan Allah ya karbi layyarsa in zai azumin arfa gobe ina fatan Allah ya bashi lada bisa ga azumin arfa dinsa amma ni bazan yi ba sai ranar da musulmai suke arfa ko bance dole ka bi ni ba ko ballizantawa kowa ya bi ni ba ballizantawa kowa ya bi ni ba kuma ban yi wannan magana ba ubangiji ta Allah ya sani dai in saba wani ko dan wani ji dadi ko dan wani ji haushi wannan baya cikin ajanda ta kuma ban yi wannan magana ba dan in rigima da wani ko dan wani ya rigima da ni duk wanda yayi ran lahadi yana mai kafa hujja da hadisin Quraib iyakacin fahimtarsa kenan bisa da kyakkyawan niyyarsa ba dan ya ci mutunci ko saba wani ba a wuri na sallarsa ta yi amma abinda nafi gamsuwa da shi ne kuma wancan shine kawai magana ina fatan kun fahimta kuma kuskure ne dan zaka yi ranar lahadi ka aibata mai yi ranar litinin kuskure ne dan zaka yi ranar litinin ka aibata mai ranar lahadi in kai haka baka bi ka'ida ta ilimi ba baka bi ka'ida ta addini ba kuma sahabani ba yau aka fara ba har tsakanin sahabbai an yi akwai mai fatawar in ka ci naman raƙumi alwalaka ta warware akwai mai fatawar in ka ci alwalaka tana nan dan Allah wanne yafi ba akwai girman al'amari ba tare da haka mai fatawar in ka ci naman raƙumi alwalaka ta warware zai zo ga wanda yake ganin bata warware ba sallah babu wani rikici a ciki saboda haka wannan shine abin da nake fatawar iyakacin abin da na fahimta kenan kuma na kafa hujja ne da maganganun malamai duk gasu cikin littafin da na ambata sannan in za a warware al'amura a Najeriya to sarakunan ba za su tashi tsaye haikan ne su yi gyara tsakani da Allah dole da malamanmu da sarakunanmu na farko dai kaga a kasar Saudiya dan sun tambaye su yaya kuke in kuna so ku ga wata suka ce in muna so mu ga wata na farko dai ma'aikatar shari'a da kanta take tare dukkan alƙalan kasar a yi taro da su tun tsakiyar watan Rajab kafin Ramadan fa yanzu Rajab a tattauna da su a ce kowa ya koma shiyar da yake karkashin hakimin gundumarsa da shi alƙalin wannan yankin da limamin wannan yankin su samar da wani kwamiti na mutanen da za su ga wata watan Sha'ban fa idan sun ga watan Sha'ban sai su aiko da bayani kowane alƙali ya aiko da bayani dama suna da kayan aiki duk wanda ya gani zai bayani a yau rana kaza mun ga wata ko mun gan shi a yamma maso arewa ko yamma maso kudu sannan kuma yayi minti kaza kafin ya bata sannan kuma ga yanayin girmansa ga kuma adadin mutanen da suka gan shi wancan alƙalin ya rubuto wancan alƙalin ya rubuto sai a tara wannan bayanai gaba daya a gani 80 ko 90 cikin 100 duk sun yi tarayya ga inda suka ga watan kila an samu 10 sun saba an samu rinjaye kenan su wanda suka gani a kirawo su a tattauna da su a yi mai din sannan a sanar minista ya sanar kafin minista ya sanar za a rubuta a kaiwa sarki Fahad ya amince sannan minista ya zo ya sanar amma ka ganin galibi abubuwan suna bukatar da ya ƙara bin su muna fatan malamanmu manya za su yi wani abu wallahi inda a ce sarakunan mu sun tsaya wallahi ni ba zan yi fitawa kan wannan ba Allah ya sani na yi iyakacin kokari na ma in buya amma naga buyan ba ta da amfani tunda da in na buyan dole sai na yi sallar kuma zan yi layyar kuma akwai wanda za su zo gida na masu gaiwa za a yanka ragon ko ba na nan dai ragon a gida na za a yanka to saboda haka za su zo gaiwa ya yoshi aka yanka su je su faɗa su ce na yi kaza to ba garma in faɗa ba kowa ya ce kamar ya game da azumi azumin arfa azumin arfa ni zan yi ne ranar da alhazai suke arfa wanda ya gobe a ijtihadin sa in ya ga yayi shikenan ina fatan Allah ya bashi lada Allah ya karba masa ko ban hana shi yayi ba wallahi ban hana kowa ba da yake ganin zai gobe anan za mu tsaya wa sallallahu wa sallam wa baraka lahu an ba ku aiki kenan radio mai jini kuma za ta ci gaba da aiki kenan sauran mun bar wa radio
cewa mun goyi Idrisa mallan ne zo waje na eh ba ko mal da ka samu mal a take mallan Saidu ai akwai gurin ka nan to shi mallan baba ya fada